aka kai ni aini ina aka kai ni ina gurin tashi hankali wani sai ya gama misin din shi ya dawo bai taba sallah ba sai sun dawo su ta ma tambayoyi yaya zan rama salloli na babu wani hali da aka ce a dauke masoja sallah babu koda kana rike da bindiga kaji an ce hayya ala sala ka ta da kabbara da ikama in dai ka kalli gabas duk inda ka kalla kana halbin ka kana sallar ka Allah ya karba maka kanku aka fara yaki soja na farko su ne sahabbai